to tarihi na na farko dai suna na Abdullahi bin Alim Salami ga kirdada an ci ana yi ne 1961 domin mu ba su rubuta ba amma dai mun dauka 1961 ga kiyasi sannan na primary school a Salami kuma na makarantar islamiyya a Salami wajen makarantar malam Muhammadu da yana suyi malam Rafa'i na sauƙin Qur'ani ne shi sannan na kare 1979 sannan ne taho ne giginya Memorial College Arabic Gere City shekara uku na kare 1977 na koma na karanta su a shekara uku na sake dawa na HIS shekara guda College of Arts and Arab Studies na shekara guda na samu HIS da sake koma na karanta wa shekara biyu sannan na dawo College of Education na NCE Arabic Medium daga 1982 to 1985 na kare sai na je na kama sakarin aiki da Ministry of Education na yi karantawa a Augi na yi karantawa a Kwari na sannan sai na koma na yi digiri a Danford University na kare 1990 shi ma sai aka sake posting ina Wurno na yi karantawa Wurno bayan na kare nan sai Public Education suka ɗauke ni aiki 1991 na dai Masters da na yi BA biya Arabic sai na zo na yi Masters Islamic Studies na dawo ina nan College of Education kuma na je na yi postgraduate diploma in education a nan College of Education kuma a lokacin nan kuma na je na yi graduate na yi diploma in computer science a 2005 a nan Polytechnic bayan wannan dai shi a ɓangaren karatu banda abin ga sannan ɓangaren siyasa na yi takara aka rushe fati aka bani kansila na education and social development a 1985 a gwada walo ka gamman sannan ina nan College of Education na shiga na yi takara 2007 na ci ɓangaren siyasa na ci ɗan majalisar jiha kuma aka zaɓe ni speaker kuma 1998 ina tsammani lokacin nan 2008 aka soke zaɓen gwamna na yi action kamar wata biyu da wani abu bayan wannan 2011 na tahi na ci ɗan majalisa zuwa Abuja ina wakiltar gwarba Lela wanda na zo can na shugabanci kwamitoci daban-daban kuma ina zuwa kuma an sani ECOWAS Parliament na zauna ina ECOWAS Parliament wakili ECOWAS Parliament tun lokacin na zuwa yanzu wakili nake yanzu ma ina nan ina rafatuwa kamar sakatare na kwamiti na trade and foreign investment a nan ECOWAS kuma a nan majalisa ina shugabancin kwamiti da aka ce mai kwamiti of poverty alleviation kwamitin rage raɗin talauci wannan dai a takaice sannan ɓangaren wallafe-wallafe lokacin da na yi masters lokacin da PhD na yi rubutu a kan tahqiqi na littafin Sheikh Usman bin Hodo tafsirin nan juz'i na biyu modiya juz'i na ɗaya na juz'i na biyu wanda kifatu a bayan sudan fi bayani tafsirin ƙur'an na Sheikh Abdullahi bin Hodo bayan mun ƙare muka zo muka haɗa shi aka je Egypt aka bugo shi yanzu ma masallatin ne daban-daban suna a wani zuwa tafsiri to yanzu tsawon shekara biyu da ni da malam Muhammadu Bello Koyi malam Muhammadu Koyi da Madassiru mun sake zaunawa mun bi mun ga akwai kurakuren da aka yi na rubutu an sake gyara yanzu ya zama ladi za a sake bugu na uku insha Allah wanda mun aika shi Egypt nan babu ya fi zai to in ya haifar ina tsammanin insha Allah za mu samu kammalallen tafsiri wanda ya kai mataki na zamani wanda yana daidai da zamani da za a yi amfani da shi dukkan masalatin nan mu to a karanta da tafsirin da Sheikh Abdullahi bin Fodo ya yi ɓangaren sarautun gargajiya an bani sarkin yaƙi a Salami da wasu dai tatus daban-daban ƙungiyoyi daban-daban na ƙasa baki ɗaya da na jiha da loka gamman sun ba ni lambobi daban-daban wanda yana da maniki da sun yi ɗari da an ka bani wannan dai taƙaice ke da abin da zan iya faɗi ina da mata hudu da ɗaya ko 20 da wani abu.